أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mune wa Allah godiya cikin ikon sa da amincewarsa da kaddara wasa da ya kara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah da ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka, ina muku fatan alkhairi cikin wannan safiya mai albarka. Ina kuma roƙon Allah ya datar da ku da dukkanin wani abin da yake so kuma ya yarda da shi. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, ban fiye yin live akan Daba TV ba. Ban fiye yin live akan Daba TV ba. Dalili ko shine Daba TV wato ba sunan kowa bane akai, shi yasa na fi so idan zan yi live in je page da yake da sunana akai nayi. Duk da ci yake shi ma akwai admin a ciki, amma haka in nazo live to duk abin da aka faɗi ni ne na faɗi, kuma duk abin da ka gani a cikin page na akwai abin da ba ni da ra'ayinsa, ba ni da fahimtarsa, amma saboda ba wani abu bane na azo a gani, ba na gogewa abin kuma da naga wato ba ni da fahimta a kansa, kuma ba ni da ra'ayinsa, kuma ba abu bane wanda ya shafi ilimi, to idan na gani zan goge a page na kenan, ko da ban tuntubi waye wannan posting din ba. To amma abin da yasa zan dan yi wannan bayanin shine da yawa jama'a sun sani Daba TV page na ne wanda na bada shi ga ƴan uwa masu da'awa, su yi da'awa a ciki, da zaka ga kowa akwai masu da'awa suna cikin admin. Wato saboda wayansu sun san alakata da Daba TV, sun san nawa ne, to shi yasa sai naga wajabcin fitowa na yi bayani dangane da wani posting da naga an yi. Akwai wani posting da naga an yi na wani daga cikin matasa cikin ɗaliban Dr. Idris, Dr. Jamila ake ce masa. Aka zo aka yi wannan posting din a cikin Daba TV. Gaskiya irin waɗannan abubuwa gaskiya ba ma son a ringa mana posting din su ana ta kowane bangare, saboda yanzu abin da ake yi wato musayan yawo ake yi tsakanin waɗanda suke cikin ƙungiyar Izala da kuma su ɗaliban Dr. Idris. Qadiyya ta Dr. Idris ni tun san da aka ce dakta ya rasu ni na rufe ta, lura da cewa daman abubuwan da nake gani daga gare shi da kuma yanda nake gani cewa in ba mu gyara ba za a iya samun zamiya har sunna ta samu matsala. Wannan shi yasa haka na jajirce gurin yi masa raddi, gurin bibiyarsa na abubuwan da nake ganin cewa illa ne wa tafiyar sunna a fahimta ta kenan. Wanda kuma ni yanda wa'ansu ko suka yi da na sani irin su Baffa Hotoro, saboda sun wa Dr. Idris raddi, ni ban yi da na sani ba har yanzu. Kuma ina roƙon Allah, ina tawassuli da abin da nayi, inda yana yi dan shi ne, to Allah subhanahu wata'ala ya biya min bukata ta, ya bani lafiya. Amma lura da cewa babu wanda
zaka zo kana tattaunawa ta qadiyar karatu har ya iya tsayawa ku tattauna da ganin cewa an sauka daga kan layin karatu wata hanya aka kama kawai tun daga sannan sai na rufe wannan shafin kawai yanzu abin da ke gabana shine ya yan bid'a saboda na ga gaba ɗaya tafiyar daga kowane ɓangare ana samun son zuciya cikin waɗanda suke danganta kansu da ƙungiyar izala a ƙabiyoyin da ake tattaunawa haka su ma ɗaliban Dr. Idris ana samun son zuciya cikin abubuwan da ake tattaunawa sai na fahimci kawai shirme ne kakab gaba ɗaya abin da yasa kuma na rufe akwai Ali wanda ɗalibin Dr. Idris ne ya taɓa kira na tun daga sanda ya gaya min wannan abin kawai sai na fahimci duk wani wanda yake ɗalibin Dr. Idris to bai kamata in kai ka san abin da kake ka biye masa ku zo ku ta tattaunawa ko kuna abin na tashanci da zage-zage ba abin da Ali ya ce min inda ya gaya min wannan maganar kuma na san zai ji sako na yace su ɗaliban Dr. Idris yace sun yi ittifaki da wannan lafazin cewa duk wani matashi wanda ya zagi Dr. Idris su kuma za su zaɓo wani malami babba cikin malaman sunna da shi wannan yake ganin mutuncinsa jama'a suke ganin mutunci su zaga tun daga sanda Ali ya gaya min wannan gaskiya sai na rufe zaka ga duk abin da za a ce sun yi ko lokacin da nake wa Dr. Raddi bana waiwayawa bana sauraro saboda mutum ya gaya ma shi matafiyarsa wanda kaga a hankalce a ilimance a tsari na masu hankali kaga wannan ai ba tafiya bace wacce ta dace a ce dan wani ya zagi malaminka kai ma sai ka zabo wani malami babba ka zaga kaga wannan ba tafiyar addini bace tun daga sannan zaka ga kawai sai na wannan su ma waɗansu daga cikin waɗanda suke jingina kansu da ƙungiyar izala zaka ga akwai alamun son zuciya tattare da su dangane da lokacin da suka zo suna tattauna qadiyya ko suna raddi ga wayancin su ba zaka ga me shi kawai hadafinsa shine yaya za a yi dole sai ya kare kungiyar ya za a yi dole sai ya kare waɗanda suke cikin kungiyar kaga dukkanin wanda ya bi wannan hanyar kaga ya dora wa kansa wahala kuma ba lallai yayi insafi ba a wannan kuma hatta qadiyar da aka zo ana ta tattaunawa ma sai kaga shirme ne menene shirme wato abin da yake ya kamata ma in tattaunawa ne su tattauna shi ne ƙungiyanci me matsayinsa amma mas'ala ta ƙungiya ko ya halatta a yi waɗansu jama'a su tattaru su wani aiki wannan mas'ala ce ijtihadiyya wanda in dai za a dube ta da insafi za kuma a dube ta a turba ta ilimi bai kamata a ce ahli sunna da ahli sunna su ɓata lokacinsu su bar shirka su bar kafirci su bayyaka bid'a su koma suna tattauna irin wayannan masail ba akwai wayansu kuma wayanda suke mabiya ne jahilai ne daman su ba sunnan ma suka fahimta ba basu ma santa ba kwata kwata kawai su in dai zaka fito kai zage zage kai cin mutunci kai ihu ka ambato wani babban malami ka ci masa mutunci ko ka faɗi kausasan abubuwa gare shi to irin wannan wawayen irin nan suke bi to shi yasa ga mai hankali irin wayannan abubuwan bai kamata ya ringa bibiyar su ba da haka da Allah daga yau kada wani ta kowane bangare ko bangaren yan dutsen tanshi ko yan bangaren kungiyar izala wani yayi surutunsa ko ya shirmansa wani yazo yi mana postin anan bai dace ba mu yanda aka san mutun da muka fara da'awan mu da'awa ce muke yi ta ɗaliban ilimi da'awa ce muke ta karatu amma kuma raddin muke yi ko baka kaunar Allah baka isa ka ce tashanci muke yi ba musamman in muka zo raddi ga malaman sunna wanda wannan mas'alar tuntuni mun sha kai ruwa rana gurin matsa masu irin wannan fahimtar a tattauna da su suka gudu tun a wani group da aka taɓa yi muna ƙara gaya musu kuma cewa yanda ake mu'amalanta ahli sunna in yi wani abu ko na bid'a in yi wani abu ko ba daidai ba haka ake mu'amalantar dan bid'a ba to yanzu in ka lura kafin me shi yayi wa
dan bid'a ɗaya raddi yayi wa ahli sunna 5 raddi, wanda shi kuma wancan dan bid'a shirka ce tattare da shi, kaga ya bar shirka, kafirci ne tattare da shi ya bar kafirci, bid'a ne tattare da shi ya bar bid'ar, wanda shi kuma wannan ahli sunna din duk yanda ka kai baka yi saka ce masa dan bid'a ba, duk yanda ka kai baka yi saka ce masa mushriki ba, duk yanda ka kai baka yi saka ce masa kafiri ba. Kaga ka bar abin da yake shine mafi muhimmanci, ka kama wani abu. In ma da za a ce za ka iya haɗawa ne sai a ce to aljamu aula min at-tarjihi, wanda kuma ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ka haɗa ɗin ba. Kaga bai kamata ka shagaltar da kanka ga irin waɗannan shirman da wawanci da kuma rashin kan gado ba. Shi yasa da Allah sako zuwa ga admin, duk wani shirme da wani ya ƙara zuwa yi da Allah kada ku yi mana posting anan, da Allah ka ku yi mana posting ɗinsa anan, da Allah ka ku yi mana posting ɗinsa anan. Mu ba wannan ne ke gaban mu ba. Kamar yanda na faɗi, Allah ya ji kan Dr. Idris, wanda shine in na faɗi zai san me na faɗi a shar'ance, saboda ni ɗalibin shari'a ne, shi ma yayi karatun shari'a, wanda ko kaka zaka jiyo ƙanshin dalilai nake buɗe littafi na karantu. To yanzu in ka bibiya kawai kowa tashanci yake yi, wancan ya tashanci ta can bangaren, wancan ma yayi, wancan ya faɗi wani mummunan magana ga wani babban malami, wancan ma ya faɗi, duk da yake ya raba tashancin, mu ma ana raba mana, amma ba isa a kawo shi ba. Shi yasa wannan shine nan maganar gaskiya. Da haka dan Allah, dan Allah, dan Allah, duk wanda ya san yana da wani ra'ayi na yin posting ko wani bangare ya faɗi wani abu, shi ma ya zo ya yi posting anan, da Allah ya je pejin sa, da Allah ya je pejin sa. Wannan sakon da nake da shi kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ka haɗa kan ahli sunna akan gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala ka tabbatar da digadigan mu karan kanmu akan sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Duk wani abu na khalal, duk wani abu na ba daidai ba, duk wani abu na kuskure, Allah ka tsare mu da shi. In ma mun yi, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.